ko hannun likita hake na ya nuna siya mutum da ke wane ne kwamarin sarkin samari samarwa duk duniya yana cikin mutanen da na kaso malumma wala a cikin sallah dai abba ya mutum ko shi da wanda aka bauta da ya haɗu da wanda ya ga gwamna suna gaisa ɗerin daga gaisa kan hanya ya ce wai da Allah yana son su yi mutum mai gida ce babban buwa ba da tsaye za a ce wala har cikin makabarta mita ya kawai bai da matsala da to shi an wawa yau ba shi an malumma sarkin samarin samaru shi har cikin makabarta mita ya kai bai da matsala irin ko akan kabu ko a bisa hanya ko tsaye ko shi ko irin ko cikin mulki kun gado sai ai mutum to wai wacce ruwa da bitin sai ya duniya tuna min haba sai da ya tuna min da sahibin najwat abun najwi ba wanda shi a shugaban da ka kula da darun najwat shi kuma saboda bala'i ne gidan da ya nashi gida ne da gedda da faranga aka hawa ne saboda bala'in kwarewa ga mutum irin kawai sai dai kowa ya hau ya dara ciki a yi mutum wanda duk an waje bai sa abin da an ka tattauna ba kai to la haula wala